إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ‘Yan uwa wannan shine zama na 12 a jerin zaman da muke dan karanta al-muqaddimatul qayrawaniyah wallafar al-imam al-allama Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani Allah ya ji kansa da rahma. ‘Yan uwa a zaman da ya gabata mun karkare bayani ko muna dab da karkare bayani a karkashin gabar da malam yake tabbatar da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ma'abota sabo cikin musulmai za su rabauta da ceton annabi sallam inda yake cewa wa yukhriju minha bi shafa'atin nabiy sallallahu alaihi wasallam man shafa'a lahu min ahli al-kaba'ir min ummati. A karkashin wannan ‘yan uwa idan ba a mance ba mun faɗi matakai na masu shiga wuta muka ce waɗanda ƙaulan wahidan ‘yan wuta ne za su dawwama a ciki su ne kafirai waɗanda suka haɗu da Allah akan shirka. Sai kaso na biyu kuma su ne musulmai amma masu sabo daga cikin kowace al'umma waɗannan su ba za su dawwama ba a cikin wuta domin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai musu amfani kamar yadda kuma akwai wasu masu ceton daban kamar yadda Allah ya ce shafa'atu shafi'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cetonsa shine babban ceto to akwai kuma ragowar ayyuka na alkhairi na nagarta da su ma suke ceto kamar sallah kamar zumunci kamar alqur'ani da sauransu to shi yasa ma manzo sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda ya tabbata a cikin sahihain yake cewa kowane annabi Allah ya masa alfarmar wata addu'a wadda kawai kamar yankan wuka ce da yayi da an amsa likulli nabiyyin da'watun mustajaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kowane annabi ya gaggauta yin addu'arsa yace amma ni na jirkinta addu'ata ta zamto ceto ga al'umma ta ranar tashin alqiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fahiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Wannan ceton nawa da izinin Allah zai sami wanda ya mutu cikin al'umma ta bai yi shirka da Allah ba. Kamar yadda lafazin ya zo na Imam Muslim. Don haka malamai ma suke cewa fitar masu saɓan Allah daga cikin wuta su koma aljanna su ji daɗi bisa gwargwadon imaninsu ko da daidai da ƙwayar zarra ne hadisai ne wanda ta fuskar ilimin hadisi malaman hadisi suke kiransu mutawatira ahadithu mutawatira hadisai ne sun zo ta hanyoyi da yawa wanda ba zai yi ma a ce abin wai bai inganta ba. Wataƙila a wannan gabar mai tambaya ya ce to amma ya za a ce haka a ce duk wanda ya ce la ilaha illallah ko mai riɓewar aikinsa to tabbas wannan la ilaha illallah za ta mai amfani haka ne bisa wannan nassin da muka ja da kuma ragowar nusus. To ya za a yi idan ya kasance misali musulmi ya yi wani aiki wanda shari'a ta nuna cewa makomar aikin ya yi muni kamar misali kisan kai za mu ga nassi ya zo da wa'idi mai ƙarfi cewa wato wanda ya kashe mumini da gangan yana sani to makomarsa ita ce wutar jahannama zai dawwama a ciki har abada Allah ya yi fushi da shi Allah ya tsine mai Allah ya tanadar mai azaba mai girma kaga a ciki an nassanta cewa dawwama kamar kuma nusus ɗin da suka zo a hadisi na wanda ya kashe kansa ko wanda ya hau kan katon wuri ya faɗo ko kuma ya ɗauki makami ya burma wa kansa ko ya harbe kansa ko ya rataye kansa ko ya sha guba shi ma za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tabbatar da cewa za a tashe shi a bashi wannan abin da sanadiyarsa ya salwantar da ransa
ai ta azabtar da shi da wannan har abada kamar yadda nassin hadisin yake cewa man taradda min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi nari jahannama yataradda fiha khalidan mukhalladan fiha abada ومن تحسى سما فقتل نفسه فسمه في يدي يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا ومن قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يجأ بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا حديث بخاري ده مسلم ita kuma kamar waccan aya da muka karanta ita ce faɗin Allah da yace wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima to malamai magabata suna da masalik hanyoyi da suka bi na fashin bakin wannan suka ce nassoshi na shari'a sun tabbatar da umumat ɗinsu sun tabbatar da cewa musulmai ba za su dawwama ba a wuta to amma wannan kuma sai ya haifar da ishkali to wurin fassara wannan malamai sai suke cewa kamar al-Imam Ahmad shi yana cewa ai anan hadha jazaohu in jazahu wannan shine sakayyarsa da a ce za a sakanta mai da munin aikin nasa a mu'amalance shi da abin da ya cancanta to haka za a yi mai wasu kuma daga cikin magabata suna cewa wannan khulud din nisbi ne ma'anar nisbi ne ba ana nufin khulud bane mutlaq ba saki ba kaidi bane kamar irin khulud din kafirai khulud ne dawwama ce wadda take nuna dadewa take nuna tsawon zamanin ma'ana kai ka ce dawwama za su kamar yadda zaka ga misali ko a nan wurin harkar hukunci wani zai yi abin da wani sanadiyar wani dalili imma munin aikin da yayi imma kuma zalunci na shari'a ina nufin shari'a ta mutane ta duniya sai kaga an sa shi a gidan kaso gidan maza an mance da shi tsawon wani lokaci ai da bambanci da wanda aka ce shi an yanke mai hukuncin kisa kawai ko shekara 1000 nawa zai yi an sai ya mutu za a fidda gawarsa kaga akwai bambanci amma duka kusan zaka ce sun dawwama to malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullahu ta'ala yana ganin wannan fashin bakin na biyu kamar da haka ne za a fassara irin wannan ayar da ta ambaci kisan kai da kuma ayar da kuma hadisan da suka ambaci wanda yayi suicide ya kashe kansa da irin kuma hanyar da ko salon da ya bi na kashe kan nasa kuma a gefe guda wannan yana nuna maka munin laifuffukan cewa saboda mubalaghatan fi tahdhiri anhu dan a isa matuƙa wurin tanfirin mutane a hana su su irin wannan ta'addancin da aka ambata domin kabira ce min kaba'iriz zunub to sai dai duk idda girman laifin ya kai kuma tauhidinsa asalin tauhidi da mutum yake da shi to shi kuma wannan lallai zai ci gajiyarsa zai masa amfani ko ba jima ko ba daɗe to da wannan ne kuma muka kammala bayani akan wannan gabar yanzu za mu shiga wata gaba ita ce gabar da malam yake cewa anna Allah subhanahu qad khalaqa aljanna fa a'addaha dara khuludin li awliya'ihi yace kuma hakika Allah madaukakin sarki tabbas ya halicci aljanna mana halittar ta riga da ta wakana tana nan an riga an halicce ta kuma Allah ya tanade ta ne aljanna dan ta zamto gida ne matabbata ga masoyansa Allah ya sa muna ciki wa akramahum fiha bin nazari ila wajhil karim kuma Allah jalla wa ala ya tanade ta ne domin ya girmama su kuma Allah jalla wa ala zai girmama su da kallo da duba izuwa fuskarsa mai girma subhanahu wa ta'ala ma'ana anan malam yana ba mu labarin wato bayan shiga aljanna to akwai wani abu wanda malamai suke cewa yafi aljannar daɗi shine Allah ya yarda muminai mutanen kirki su ganshi Allah ya sa muna ciki kai ka ce an tambayi malam shin wannan aljanna ita ce da wadda Allah jalla wa ala ya bada labarin ya shigar da annabi Adam babanmu da babanmu kuma na Hawwa sai ya ce wahiyal lati ahbata minha adama nabiyahu wa khalifatahu ila ardi wannan aljannar dai da ake cewa Allah ya tanade ta ita ce dai wannan aljannar da Allah ya saukar da annabi Adam annabinsa kuma khalifansa a ban ƙasa
bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, wannan kuma ba wai kwacewa tai ba, dama ya riga ya gabata ya rigaya a ilimin Allah jalla wa'ala cewa zai halicci annabi Adam, zai aikata abin da ya aikata bisa ga kuskure da kuma hilata ta shedan Iblis, sannan Allah zai yafe mai sannan kuma ya fito da shi daga aljanna. Wannan dangane da aljanna kenan. Wa khalaqa an-nara, malam yace kuma Allah ya halicci wuta, fa a'addaha dara khulud, ya tanade ta zamto gida ne na tabbata na wanzuwa liman kafara bihi, ga wanda ya kafircewa Allah jalla wa ala, wa alhada fi ayatihi, ya kauce ya ilhadi a cikin ayoyin Allah, wa kutubihi wa rusulihi, haka na yi ilhadi cikin littattafan Allah da kuma manzanninsa, ya bijire ya fito na fito ya ƙaryata da dukkanin salon ƙaryatawa, wa ja'alahum mahjubina an ru'yatihi, daga cikin abin da za a yi musu azaba shine a lokacin da Allah jalla wa ala a lahira zai cika ni'imarsa da baiwarsa ga 'yan aljanna bayan abin da ya tanada musu na daga abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa jin labari ba, wata zuciya ba taɓa tunanin wannan ba, su kuma za a yi musu uquba da haramta musu su ga wannan daɗin. To a wannan gabar, a fashin bakin wannan gabar 'yan uwa, za mu tabbatar da cewa da aljanna da wuta, malam yana tabbatar da cewa dukkaninsu ababen halitta ne, su ma bayi ne na Allah. Allah ya riga kuma ya halicce su, kuma suna nan. Ita aljanna gida ne na masu tsoron Allah, waɗanda a nan duniya wasu suke musu dariya, suke ganin cewa wawaye ne, gidadawa ne, sun takura kansu, sun ƙi su sakata su wala, sun haramta wa kansu jin daɗi. To waɗannan Allah ba zai bar haƙurin da suka yi a nan duniya ba ya tafi a banza, a can za a sakanta musu. Shi yasa zaka ji mala'iku ma suna ce musu salamun alaikum bima sabartum, aminci ya tabbata gare ku saboda irin haƙurin da kuka yi a duniya. Kamar yadda kuma ita wuta, ita ma an riga an halicce ta, an tanade ta ga maƙiya Allah. Nassoshin ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani suna tabbatar da wannan. Kaɗan daga ciki ɗauki matsalar aljanna. A baya mun karanta da Allah jalla wa'ala ya ambaci magabata na ƙwarai daga muhajirun da ansar, almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin siyaƙin aya sai ya ce Allah ya tanadar musu aljannatai da ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashi, kaji girma da isa. Ya ce za su wanzu a ciki su dawwama har abada. Allah jalla wa'ala ya ce tabbas wannan shine rabo babba. Ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ya ce kuma magabata na farko daga cikin muhajirai da ansarawa, wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah, wa a'adda lahum jannat, ya tanada musu kuma aljannatai, tajri tahtaha al-anhar, da ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashi, khalidina fiha abada, za su dawwama har abada a ciki, dhalika al-fawzul azim, wannan shine babban rabo. Kamar yadda zamu ji a wani wurin yana siffanta yanayin yadda aljannat take, sai ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. A wani wurin yace kuma sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-sama'i wal ard, sai yace u'iddat lil ladhina amanu billahi wa rusulihi. Kaga a can yace u'iddat lil muttaqin, an tanade ta ga masu tsoron Allah. Anan yace u'iddat lil ladhina amanu billahi wa rusulihi, an tanade ta ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Ash-shahid, in ka hada ayoyin duka uku zaka ga an riga an tanade ta, kawai jira take yi. Kamar yadda wasu daga cikin magabata suke cewa aljanna ta yi ado, ta yi ƙawa, tana jiran ma'abotanta. To haka na ɓangaren abin da ya shafi wuta, ita ma an riga an tanade ta. Allah jalla wa ala yana cewa wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati adh-dhannina billahi dhanna as-saw alaihim da'iratu as-saw wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum, sai yace wa a'adda lahum jahannam, ya tanada musu
wutar jahannama wa sa'at masira, makoma ta munana in ta zamto wutar jahannama ce. Kamar yadda yace wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, ku kiyayi ku tsoraci wutar da an tanade ta ne ga kafirai. A wani wurin yace fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku tsoraci wutar da makamashinta mutane ne da kuma duwar watsu, sai yace uiddat lil kafirina, an tanade ta ga kafirai. Kuma ya tabbata a cikin sahihu Muslim da sahihul Bukhari, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai aka ga yayi taku ɗaya biyu haka, sai ya miƙa hannu sai kuma ya dawo da hannu. Bayan ya sallame sai sahabbai suka tambaya, suka ce ya akai, sai ya ce suka ce mun ga ka miƙa hannu sai muka kuma ka janye kayi da baya da baya. Sai ya ce aljanna Allah ya nuna min ina cikin sallah, ya ce sai na miƙa hannu zan tsinki wato ‘ya'yan itatuwa, ya ce da na same wannan, da na iya tsinkowa, to da kun ta ci har ƙarshen duniya ba zai ƙare ba. Ya ce kuma sai aka nuna mun wuta, ya ce to ban taɓa ganin mummunan magana ba, mummunan abin gani wanda ya kai ta wannan munin. Ya ce kuma na ga da yawa a cikinta akwai mata. To kaga wannan ma yana tabbatar da cewa dama tana nan an riga an tanade ta. Wataƙila wani ya ce ya karanta a littafi wasu daga cikin tawa'if masu nasabta kansu ga musulunci kamar Mu'tazila suna ganin cewa kamar wuta da aljanna ba a halicce su ba, sai ranar gobe alƙiyama tukunna za a halicce su. Domin suna ganin kamar a ce an halicce su ya zama wasa, ya zama rashin manufa. To malamai suka ce wannan ɓatacciyar magana ce ta fuskoki da dama. Fuska ta farko, ayoyi da hadisai suna tabbatar da saɓanin abin da su ƙaulinsu yake faɗa. Da haka la qiyasa fi muqabilin nas. Matsawar hujja ta tsaya ta shari'a, to ba ruwanmu da maganar wani mai magana ko wane ne. Fuska ta biyu, kasancewar a ce an tanadi wuta kuma an tanadi aljanna, to a cikin haka akwai zaburarwa ga mai aiki ya yi ƙoƙarin yin aiki, ma'ana makoma mai kyau tana jiransa. Kamar yadda idan aka ce an tanadi wuta, Allah ya kiyashe mu da ita, to akwai razanarwa, akwai wato tsoratarwa ga barin mutum ya shantake ko ya abin da ya ga dama don ya san cewa an tanadi abin da zai maganinsa. Don haka akwai fuskoki da dama wanda ba buƙatar sai mun ta ambatar su, duka wannan suna nuna mana cewa wato magana ce da ba ta da tushe ballantana makama ka ce babu wutar. Sannan kuma a mas'ala ta biyu, bayan mas'alar cewa Allah ya tanadi wuta da aljanna duka ga ma'abotanta, malamai suka ce kuma da wuta da aljanna za su wanzu, ba za su ƙare ba. ‘Yan aljanna za su wanzu a cikin aljanna cikin dausayi da ni'ima, babu rashin lafiya, babu tsufa, ba gajiya. Za a yi ta musu ni'imomi, ni'imar anjima ta fi ta yanzu, ni'imar yanzu ta fi ta ɗazu, kamar yadda su kuma kafirai za a wanzar da su suma babu mutuwa, babu rayuwa mai daɗi, kuma ba za ta ƙare ba, kamar yadda nassoshi da dama suke faɗa. Misali faɗin Allah jalla wa'ala da yake cewa bashiril ladhina amanu wa amilus salihati, sai yace anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina tajri min tahtiha al-anhar, sai yace kullama ruziqu minha min thamara rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Kaga sai yace wa hum fiha khalidun, za su dawwama a ciki. Kamar yadda kuma yace innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, sai yace khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Kaga nan ma ya tabbatar da dawwama su. Kuma yace innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salamin aminin, sai yace wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Yace la yamassuhum fiha nasab, babu wata wuya da jigata da za ta samu ‘yan aljanna, wa ma hum minha bi mukhrajina,
kuma ba za a taɓa fitar da su daga cikin ta ba. To in ka bi ayoyi da dama wanda suka ambaci shiga 'yan aljanna da cika musu ni'ima, zaka ji duk inda aka ambaci ni'imar sai a ce za su dawwama a ciki. Wataƙila sirrin da yake ciki shine, ai idan aka ce za a baka jin daɗi amma jin daɗin zai ƙare an ba shi gaci, to sai ya zama wannan ƙarewar tasa azaba ce. Ɗan aljanna kuma ba a azabtar da shi. Don haka daɗi ne mara iyaka mara gaci. Kamar yadda shi ma ɗan wuta da za a azabtar da shi, duk azabar da za a yi, in da za ta ƙare, to sai ya zama daga azabar sai mai sai jin daɗi, da haka ba ta zama azaba ba. Da haka kowanne dawwama zai. Haka na ta ɓangaren ayoyin da suke tabbatar da wanzuwar wuta. Misali faɗin Allah da yake cewa, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari, sai yace hum fiha khalidun. Su ma za su dawwama a ciki. Kaga ya tabbatar da khulud. Kamar yadda kuma yace wa ma hum bi kharijina minan nar. Su kwata-kwata ba ababen fitar da su bane daga cikin wuta. Kamar yadda kuma Allah a wani wurin ma sarihan yace yuriduna an yakhruju minan nari wama hum bi kharijina minha wa lahum adhabun muqim. Suna so su fita daga cikin wuta kuma ba yadda za a yi su fita daga ciki, azaba wato tabbatacciya ta wanzu a kansu. Kuma Allah a wani wurin yace fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai wa 'yan wuta amfani ba. Kuma a wani wurin yace wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu. Yace wanda suka yi kafirci, wutar jahannama ita ce makomarsu, ba za a cire ran nasu ba a ƙarar da su, ballantana su mutu, wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a saurara musu ba ko a rangwanta musu daga azabarta. Kadhalika najzi kulla kafur. Kaga wannan ko iya wannan aka tsaya, wannan ya tabbatar da cewa da wuta da aljanna ba za su ƙare ba. Da haka kenan sai izamto cewa, shin idan muka ce wuta za ta wanzu, shin wannan kamar yana kore kuma siffantar Allah da rahma da jin ƙai? Domin Allah rahimi ne kuma rahman ne, kamar yadda muka ji a baya. Rahmat da ko da yaushe haka yake tafi da ita a cikin zatinsa subhanahu wa ta'ala. Malamai suka tattauna wannan mas'ala suka ce wannan baya kore haka. Kamar yadda kuma baya nufin cewa in aka ce ta wanzu, kenan ana nufin cewa wani ya wanzu tare da Allah? Aka ce ba haka ake nufi ba. Shi ai wanzuwar Allah lazimi ne ga zatinsa subhanahu wa ta'ala. Ita kuwa wanzuwar aljanna da wuta, ai wanzuwa ce wadda me, ba dan wanzuwar Allah ba da ba ta wanzu ba. Wane aljanna da wuta ta wanzu a ita a kankin kanta, in ba dan izinin Allah ba. Da haka kenan wannan wanzuwa ce waccan wanzuwa ce, amma ni da kai ba mu isa mu ce wannan wanzuwar da wuta da aljanna za su yi ba ita ce daidai irin wanzuwar da Allah jalla wa ala zai yi. Ba wanda zai yi irin wannan maganar, domin shi yasa malam a farko ya ce mana laysa li awwaliyatihi ibtida, farkon Allah ba ta da mafari, wala li akhiriyatihi inqida, kuma ƙarshen Allah ba shi da ƙarewa, ko li akhiriyatihi intiha, kamar yadda ya zo a wasu nassoshin. A gaba ta gaba da malam ya ce wannan aljanna ita ce dai wadda Allah jalla wa ala ya fito da babanmu annabi Adam daga ciki. Kaga wannan yana faɗar wannan ne don ya tabbatar maka da cewa ba yadda mu'tazila da wanda suka yi musu muwafaqa ba suke cewa sai a lahira za a halicci aljannar da wuta. A'a, dama can an halicce ta. To, don haka kenan sai ya zama cewa Allah dama ya tanade ta. Duk da a wannan gabar malamai sun yi saɓani suka ce, shin aljannar da almuttaquna za su shiga ita ce dai wannan aljannar wadda annabi Adam da nana Hawwa suka shiga ciki? Abinda muka faɗa ƙauli na farko kenan. Akwai wani ƙaulin da yake cewa a'a, aljanna wani wuri ne maɗaukaki. Ƙauli na uku kuma malaman da suka yi tawakkufi suka ce an ba da labarin aljanna. Shin ita ce wannan dai aljannar da aka shigar da annabi Adam? To, al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo wannan saɓanin a cikin littafinsa Hadil Arwah, da kuma dalilin ƙauli na farko da na biyu, kuma ya bada amsa duka akai, kamar yadda a qasidar Samamimiyya ya kawo inda yake cewa fa hayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka al-ula wa fiha al-mukhayyamu
walakinnana sabyul aduwwi fa hal tara na'udu ila awtanina wa nusallamu. Shi ma yana nuna cewa ya karfafi kauli na farko cewa aljannar da aka fitar da babanmu annabi Adam ita ce dai zamu koma, inda yake cewa ku yi gaggawa zuwa ga aljannatai wanda suke na ni'ima, domin wayannan su ne gidajenka dama na farko, kuma a ciki akwai tantuna ba irin tantunan duniya ba. Yace sai dai mu kuma ko da yaushe gashi a nan duniya muna kasancewa riba ta maƙiyin mu shine shedan. To bamu sani ba shin zamu jajirce ta yadda zamu koma zuwa ga asalin garinmu, yadda za a miƙa mu, ko kuma zamu sha kulatin ɓangaro da sakaci, maƙiya abokan gaba shedan da rundunarsa su fauce mu. Kaga Ibn Qayyim shi ma yana rinjayar da kauli na farko, shine kaulin da yace aljannar da aka fitar da annabi Adam alaihi salatu wassalam ita ce wannan wanzajjiya aljanna, ita ce wadda kuma za a maida wato al'umma cikin ta. Allah ya sa muna da rabo. Ƴan uwa masu albarka, a gaba ta ƙarshe zamu ga malam ya tabbatar da ru'yatullah, cewa muminai za su yi ido biyu, za su yi tozali da zatin Allah jalla wa'ala, wanda wannan ita ce cikar ni'ima, ita ce cikar yardar Allah ga 'yan aljanna, wanda malamai suke cewa ta fi aljannar da abin da ke cikinta ma daɗi, wanda za mu ga ayoyin alƙur'ani sun tabbatar da wannan, cewa Allah jalla wa'ala yana cewa wujuhun yawma idhin nadira, sai ya ce ila rabbiha nadira. Wasu fuskokin ranar tashin alƙiyama cikin albishir suke da walwali da walƙiya da annashuwa, saboda me? Ila rabbiha nadira, saboda suna masu kallon yin tozali da ubangijinsu maɗaukaki. Allah ya sa muna da wannan rabon. Kamar yadda kuma Allah ya ce a wani wurin, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, da ya ambaci mujrimai kafirai sai ya ce su a wannan ranar ababan sitircewa ne ga barin kallo zuwa ga ubangijinsu. Al-Imam Shafi'i Allah ya ƙara mai yadda yake cewa lamma hujiba ha'ula'i fi hali sakhat dalla ala anna al-mu'minina yarawnahu fi hali rida. Da aka ce an katange waɗannan 'yan wuta kafirai wanda ba su yadda da Allah ba, Allah bai yadda da su ba, an katange su, an hana su su ga Allah, wannan nassin kadai sai ya nuna cewa tunda an yi fushi da su ne shi yasa aka ƙi ba su damar su ga Allah, to kenan wannan yana nuna kuma waɗanda Allah ya yadda da su shi kuma zai yadda su ganshi a lokacin da ya yadda da su. Mafhumin sa kenan ko? Shi yasa Allah jalla wa ala a wani wurin yace lil ladina ahsanu, lalle ga waɗanda suka kyautata a nan duniya, alhusna, za a sakanta musu da aljanna, wa ziyada, kuma a dada musu ɗoriya, a basu wata ni'ima ɗoriya akan daraja ko ni'imar aljannan da aka basu. To shine malamai suka ce alhusna ita ce aljanna, az-ziyada kuma shine an-nazaru ila wajhi Allah jalla wa ala, kamar yadda yazo a cikin sahih Muslim hadisin Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, Allah ya ƙara masa yadda, yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahlul jannati al-janna, idan 'yan aljanna suka shiga gidan su na aljanna, qala yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, turiduna shay'an azidukum, 'yan aljanna kuna son wani abu da zan ƙara muku? Sai 'yan aljanna su ce alam tubayyid wujuhana, ya Allah ashe baka faranta fuskokinmu ba, ka mai da su fari suna walƙiya suna annashuwa? Sai Allah alam tudkhilna aljanna, ya Allah ba ka shigar da mu aljanna ba? Wa tunjina minan nar, ya Allah ba ka tsiratar da mu daga wuta ba? A nan gabar sai manzo sallam ya ce fa yakshiful hijaba ko fa yukshaful hijabu, sai a yaye hijabi, ma'ana wannan hasken da aka sanya ya zamto shamaki tsakanin idanuwa ta ga Allah, sai a yaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa ma u'tu shay'an, to 'yan aljanna ba a basu wani abu ba, ahabba ilaihim, wanda yafi soyuwa gare su ko zai fi soyuwa gare su, minan nazari ila rabbihim, sama da su kalli zatin ubangijin su azza wa jalla. A wannan gaba sai Allah ya karanta lillazina ahsanul husna wa ziyada. 'Yan uwa masu albarka, lokaci ya halinsa, nan zamu dasa aya sai a wata haduwar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.